Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Assalamu alaikum, sunana Maimuna Abubakar wacce kuka fi sani da Mumi Gombe. Ina son yi amfani da wannan daman don ba wa masoya na haƙuri da hukumar tace fina-finan Hausa akan waƙoƙin da na dinga saki da wanduna. Na ga comment ɗinku gabaki ɗaya sosai akan gaskiya masoya na ba ku ji daɗin wannan ba, to ku yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba in Allah ya yarda. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe, ba zan sake ba. Ina mai ba ku haƙuri, ni ce ta ku har kullum dai Mumi Gombe. Kai ajiye kowa ka kama annabi ne gaske, shi zai amsa ma da ka kira shi a nan take. Kowa ya kauce annabi ne san balmi ke, santan sha'aya aya muradi marja ana mulana. Farkon mafaɗi dai ba kai ba wannan ka bana gane shi, tintin baya nan sanin sama na goge shi. Ba na ci da mai girma bayan ka kowa ne shi, jagoran kudura har abada kai ne furcin baki na. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.